Kwatsam sai wani abu ya samu site ɗinka ko kuma kake so a yi maka wani abu a cikin admin dashboard ɗinka. Sannan sai ka je ka tuntuɓi developer ka wanda ya haɗa maka website ko kuma kai ka haɗa misali in ma script ka siya ka je ka haɗa. To kana da buƙatar wani ya maka aiki a site ɗinka. Wani developer ne wanda ya fi ka sanin ilimin abu ko wani abu dai zai dai taɓa maka admin dashboard ɗinka. So ya za ka yi? Sannan kai gashi ka sa strong password. To ya za ka yi? In ka bashi wannan password ɗin, kana da buƙatar ka canza wata password. Yau shi ne abin da za mu tattauna insha Allahu. Assalamu alaikum everyone, barkamu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna maku yanda za ku yi tsara assistant admin wanda misali shi assistant admin ɗin nan ko kuma in ce kai adding new user wanda zai iya accessing admin dashboard ɗinka. So shi wannan wanda zai iya accessing ya haɗa da assistant admin misali wanda zai iya taimaka maka wurin aiki misali yana sa ma users ɗinka kuɗi idan sun yi manual funding ko kuma ya duba masu transactions haka da sauransu dai ya zama kamar customer care ɗinka ne. Zai iya zama assistant admin sannan kuma misali abu na biyu shine idan za ka ba ma wani ya maka aiki a admin dashboard misali zai maka integrating API. So shi ma wannan assistant admin ne. So da fari kana da buƙatar ka yi login into your admin dashboard. After ka yi login into your admin dashboard sai ka zo nan inda aka sa menu ɗin nan sai ka latsa inda aka sa system users. Kamar yadda kuke gani gashi nan a sama system users shine na shiga zai kawo ka nan wurin. So ga inda aka sa add new user nan za ka yi selecting, za ka taɓa. Idan ka taɓa sabida haka za ka zo sai ka ba ma mutumin suna. Misali idan developer ne zai maka aiki kana iya sa mashi developer. Ka sa mashi developer sai nan sai ka sa mashi username ɗin shi. Kana iya sa mashi developer ko ka sa mashi admin ko ka sa mashi wani abu dai wanda zai yi sauƙin gamawa yin aikin. Password shi ma sai ka sa mashi password ɗin shi. Misali kana iya sa demo ko kuma misali bari mu sa admin ka bar shi a admin sai kuma super admin kawai ka selecting ɗin shi. Maimakon ya zama super admin ya kai ni super admin sai kawai ka bar shi assistant admin sai ka sa add new user. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai yana loading saboda haka za mu yi haƙuri za mu jira ya gama loading ya yi adding ɗin shi. So duk wanda ya zo sannan in ka tashi maimakon ka ba da wancan password ɗinka wanda wancan login details wanda kake shiga da shi ka ga idan